yanzu mutum ne ya yi sallah ya yi rafkanuwa sai ya kasa shiryuwa ya kasa gane yaya zai ya gyara sai ya yi kwandemin wannan sallar kawai ya ga gware ya yi wata sallar don bai sanya zai gyara ba wato baya iya kyautata matsalolin sujadar rafkanuwa ina ne ake kabli ina ne ake ba'adi bai sani ba sai ya ga to kawai gware ya ajiye wannan sallar ya watsar da ita ya yi wata sallah yaya hukuncinsa malamai suka ce ba laifi in kaya ka sallar ka tayi amma ka sani abin da yake dole fa akan ka shine ka san mas'alolin nan na sujadar rafkanuwa ka san su sallar da ka rafkana a cikin ta sai ka ƙi kai sujadar rafkanuwa saboda baka iya ba kai wata sallah da za ka yi sallah ɗaiɗai guda 70 bata kai waccan ta farkon ba sallar da ka rafkana a cikin ta sai ka ce bari ka batta kai wata sallar maimakon ta wallahi ko za ka yi sallah 70 ba za ka iya cike gibinta ba sallah kai ta yi ka yi sau 70 to wata kai wacce ka gyara wacce da kai rafkanuwar ya fi kai sallah 70 a madadinta kenan ka tashi ka je ka koyi ilimi dole ne na sanin sallah kuma sallan nan kamar yadda malamanmu suka gaya mana kowace sallah fa in kai tana zama kamar wata halitta ce wanda za ta yi ta roka maka gafara tana maka istighfari har tashin alkiyama idan Allah ya karbi sallarka to ana mai da ita kamar wata halitta ce wanda ita ma za ta shiga tafarkin gwagwarmaya da kai wajen nema maka tsira wajen nema maka aljanna amma fa in ta karbu ba za ta karbu ba sai da ilimi dan haka in kai wani dodoridanka ko kai wani shirmanka sai a wurgo maka kayarka Allah baya karba sai mai kyau ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'u saboda haka sai kayi mai kyau gangariya sahihiya ingantacce ake karba shi yasa wanda daga cikin magabata daga cikin waɗanda aka rawaito wannan maganar daga gare su akwai al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahimahullah yace ai da yana da tabbacin Allah ya karba mai sallah daya da ya rabauta sallah daya yana da garantin an karba ai magana ta kare saboda Allah ta'ala ya ce innama yatakabbalu minal muttaqin baya karba sai daga masu takawa da haka aka ce ya karba wato kenan ka shiga cikin almuttaqun saboda haka jama'a dole ne mutum ya tashi ya kyautata sanin mas'alolin nan